Ga jerin ƙasashe guda 10 mafi girma a duniya bisa faɗin ƙasa. A lamba na 10 muna da ƙasar Algeria. Wannan ƙasar fa ta Algeria ita ce ƙasa mafi girma a nahiyar ta Afirka baki ɗaya, inda girman wannan ƙasar ya kai aƙalla square kilomita miliyan 2.38. Kana a lamba na 9 muna da ƙasar Kazakhstan, ya zo a lamba na 9 inda girman wannan ƙasar ya kai aƙalla square kilomita miliyan 2.72. A lamba na 8 kuwa muna da ƙasar Argentina. Argentina ta zo a lamba na 8 daga cikin jerin ƙasashe da suka fi girma a faɗin duniya baki ɗaya, inda wannan ƙasar ta kai aƙalla square kilomita miliyan 2.78. Kana a lamba na 7 muna da ƙasar India. India ta zo a lamba na 7 inda wannan ƙasar na India fa ta kai aƙalla square kilomita miliyan 3.29. A lamba na 6 kuwa muna da ƙasar Australia. Australia ta zo a lamba na 6 inda girman wannan ƙasar ya kai aƙalla square kilomita miliyan 7.69. Sai a lamba na 5 muna da ƙasar Brazil. Brazil ta zo a lamba na 5 daga cikin jerin ƙasashe da suka fi girma a duniya baki ɗaya, inda girman wannan ƙasar ya kai aƙalla square kilomita miliyan 8 har da .51. A lamba na 4 kuwa muna da ƙasar Amurka, wato United States kenan. Girman wannan ƙasar fa ya kai aƙalla square kilomita 1 har square kilomita miliyan 9.52. Kana a lamba na 3 muna da ƙasar Sin, wato ƙasar China kenan. Wannan ƙasar fa ta zo a lamba na 3 daga cikin jerin ƙasashe da suka fi girman ƙasa a duniya baki ɗaya, inda girman wannan ƙasar ya kai aƙalla square kilomita 1 har square kilomita miliyan 9.6. A lamba na 2 kuwa muna da ƙasar Canada. Canada ta zo a lamba na 2 da girman ƙasa square kilomita miliyan 1 har miliyan 9.98. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 ƙasa mafi girman ƙasa a duniya baki ɗaya ita ce ƙasar Rasha. Ƙasar Rusha ta zo a lamba na 1 inda girman wannan ƙasar ya kai aƙalla square kilomita 1 har square kilomita miliyan 17.1.